abokin manya, tunda na shigo DJ Abi juya. Ni fa bani san harkar kariya, duka 'yan matan na basu a baya. Magana ake ta plenty money, no be lie, me I wanna get money. Zan bar nan jan faso Germany, I will choose babe wacce ta yi mini. Bale Cisco kan zo ta na dan mini, DJ Abi kidan doko mini, wanda zan kashe gayin Germany. Makiya wani kallo suke mini, ni da zan ci a wadda kai mini. Ko ba ku so sai na je Germany, makiya ni da ku da tazara, like damuna zuwa bazara. Wanna go to Germany, ICG, US to London, ICG, all the way to Kuwait, ICG, back there to America, ICG.